taƙaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Barkanku da zuwa ko mu ce barkanku da dawowa, wato Kichima Vibes. Muna ɗauke muku da sabon rahotanni wacce labarin na 442 wato ainihin zuwan shi Nijar tare da mutuniyar shi wato Safara'u. Ainihin wato 442 tare da Safara'u da kuma gabaki ɗaya mutanen su sun yanki zango sun tafi Nijar, inda sai shiga garin birnin Agadas an musu sauka na musamman, inda kuma sun tara ɗimbin jama'an taro a cikin garin Nijar, inda mutane har sun yi mamaki sama da mutum 10,000 sun je kallon su. Inda mutane a Instagram suna nan suna ta cece kuce akan irin yawan taron da mutanen suka je wajen kotu, amma ainihin abin ta Safara'u a wata da kotu ba ƙaramin ɗaukaka ya ƙara musu ba, yanda Hausawa kan tara su a yankin na Nijar har uku da irin sakamakon saukan da aka yi a birnin Agadas. Bari mu faɗa ku kai tsaye da yanayin yadda taron nasu ya kasance. Daɗin zuwansu. Hajiya Balki, ga Hajiya Balki, kai nan gani nan bari ta canza gida ta canza bala ta bar sana'ar da dama gido ona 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 sabon jin daɗi zuwa su dai kaga har wani suka musu suka kaɗa musu irin sanar su na jihar. Kuna tare da Kichima Vibes, sai kuma ta musu faɗa mana subscribe, ku like, ku comment. Hajiya Balki, Hajiya Balki, kai tsaye ba Hajiya Balki, ga Hajiya Balki, kai inda ya Safara'u da 442 ne, ku danna subscribe.